Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon African TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Kamar yadda muke ci muku gaba da kawo yadda za mu rabu da kabarin kaji wato tumbinmu yadda yake dagowa. A jiya mun tsaya, yanzu kuma za mu dora. To yanzu mai kallon mu kowa miƙe kafarsa. Kun miƙe kafar ku sai ka kwantar da kafar haka. Sai ka ɗora hannunka a kan ƙirji sai mi baya kaɗan, kaga yadda na yi baya, kai ma sai ka ɗora hannunka a ƙirji, kai ma ki ɗora hannunka a ƙirji. Na ga yau yaran duk suna gabatin akwatin talabijin, kowa ya ɗora hannunsa a ƙirji. Za mu ƙirga guda 20 lokacin da muke yi, za ka ji cikin ka yana kaɗawa, to kar ka damu. Za mu fara 1 2 3 4 5 6. Mai kallo kaga yadda ya kwantar da kafarsa ya ɗora hannunsa a kan ƙirji. Muna 11, mun zo 12, za ka ga cikin yana tattarewa yana karkarwa, karka damu. Muna 13, ko buga ma gangi ne. Muna 14 Ale Musa, muna 15, mun zo 16. Ƙiba ba ta hana training, ƙibar da ba a motsa ita ce matsala. Muna 18, saura guda 2, saura guda 1. Masha Allah. To, mai kallo sai ka ɗan huta kaɗan, in ka ji numfashi ka tsaya ka huta. Za mu shiga kashi na biyu, mu ƙara komawa, mi ƙasa mi baya, sai ka buɗe hannayen, buɗa su sosai, su yi ɗan sama kar su yi ƙasa, shi ma guda 20. Ka daure, saboda lokacin da kake ɗirka abincin daɗi kake ji, kuma yanzu ba a yayin tumbi. Tumbi ya yi yawa, kamar masu gidaje idan tumbin ya har mata tsokala ake, wai cikin nan wata nawa ne, kaga ko mata tana tsokala ciki wata nawa, alhaji ai kaga an kaɗe. To ya mu kirga guda 20. Muna 1, mun zo 2, muna 3, ma ga masu cikin yau. Muna 4, mun zo 5, muna 6, mun zo 7 daure, muna 8, mun zo 9, 11, 12 daure, 13, muna 14, mun zo 15, muna 16, mun zo 17, muna 18, mun zo 19. Masha Allah. Waya da daɗi ko ba daɗi? Ba daɗi ko? Wato masu kallon mu kun ga yadda mazaje manya da kaɗan shekara 60, akwai 40, 45, 50 yadda suke ƙona kitsan tumbinsu. Shi wannan tumbin yana da matsala. Muna ba ku shawara, duk wanda yake so ya rabu da tumbi, in training guda nawa zai yi, in dai bai gyara cin abincinsa ba, tumbi ba zai rabu da shi ba. Yadda ake so mutum, kamar yadda Hausa suke cewa, da safe ka zama sarki, da rana ɗan sarki, da daddare bawa. In dai za ka bi wannan abin da Hausa suke zama, za ka zama lafiya. Da safe idan kana so ka ɗirki abinci mai yawa, amma in sana'a ka ba ta zama ba ce ta zirga-zirga. Da rana abinda sarki ya ci, ɗansa ba zai ci ba, sai ka ci sai sa. Da daddare sai ka zama bawa. Bawa ya samu bai samu ba, haƙuri yake. Kamar iyayenmu da kuka sani shekara 40 da suka wuce, birni da ƙauye magariba an gama cin abinci, amma yanzu sai karfe 10, sai 11, sai a yi ma girki a kawo, kai kuma ka ɗirki girkin nan ka ci ka ƙoshi ka kwanta. Akwai matsala. Masu kallon mu a yi ƙoƙari a daina cin abinci ana kwanciya. In za ka ci abinci, ka ci 'ya'yan itatuwa ko ganyayyaki, za ka zauna lafiya. A madadin wannan tasha mai albarka, sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah